Jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano Fati Muhammad ta yi martani ga Ilyasu Abdulmumin Tantiri kan kalaman da ya faɗa wa ubangidansu Daura Kawutu Rarara tare da ƙungiyarsu ta Triple R. Ga dai martanin na Fati Muhammad. Assalamu alaikum masoyana. Yau kuma na zo in yi dan wani tsokaci ne. Wato akan magana da Iliya Tantiri yayi. Wato magana dai akan Rara ko kun ce Daura Kawutu Rarara. Wannan bayanin da kai Iliya Tantiri yana nuna ƙararar zallar hasada ne take damunka. Wato ka ce shi Dauda Kawutu Rarara ba dan cikin masana'antar Kannywood bane. Sai ka bani dariya. Sabida ya jawo 'yan fim? To bari maka wani magana guda ɗaya. Ka gane? Na farko, mutanen da ya jawo akwai iyayenmu a ciki, musamman dattawan nan iyayenmu wanda sun daɗe a masana'antar, wasu tun kafin a haife mu ma suna yin harkar nan. Suna nan a zaune, wani bai da cin yau bai da na gobe, matsalolin rayuwa suna damunsa. To a hakan kafin a zo kan kungiya ma kafin ma a jawo su, Dauda Kawutu Rarara a cikin masana'antar nan mu ban cire kaina ba, babu wanda bai taimaka ba. Idan kai bai taimake ka ba, ya taimaki wani naka. Ko da wannan kungiya ko babu wannan kungiya yakan kira mutane lokuta da dama ko ba da azumi ba, yakan musu alherin kayan abinci, kuɗin kashewa da sauraron bukatattu na rayuwa. Bayan haka wannan ita ta sa mutuncinsa da kimarsa ta sa idan har yau Daura Kawutu Rarara ya kirawo 'yan fim suke amsa kira su fito, saboda sun san shi mutum ne na gari, mutum ne mai tausayi, kuma mutum ne na kirki. To amma abin da ya bani mamaki da kace wai Daura Kawutu Rarara ba dan fim bane. Haba dan Allah da Allah Iliya Tantiri. Dalilin da me yasa abin da ya waka shi ya fim, kuma kar ka manta Daura Kawutu Rarara da ya zo cikin masana'antar nan a Kano da Yadra, sannan kuma yana yin waka, bayan waka kafin yin waka siyasa ai yana yin abubuwa a cikin masana'antar Kano, yayi producing ko ba gaskiya ba. So ba ta yanda za ka kira shi cewa shi ba dan fim bane. Ka ce Daura Kawutu Rarara ya zo masana'antar Kano domin ya rusa ta, ya wargatsa 'yan fim, sannan ita kanta jam'iyyar APC ya rusa ta. Sannan kuma ka ce duk ɗaɗan kirki ba zai taɓa ba uwarsa umarni ta ba. Dama ai duk ɗaɗan kirki ba zai taɓa ba uwarsa umarni ba. To amma menene sunan ɗan da bai da buri a rayuwarsa, duk abin da ya samu ya kawo mahaifiyarsa ita da 'yan uwansa? Wannan kuma ɗan wanda suna za ku kira shi da shi? Sabida haka bari faɗa maka. Alhaji Dauda Kawutu Rarara, wato shugaban kasar mawakar kasar Hausa, ya fi karfin ka ce shi ba kowa bane a masana'antar Kannywood wallahi. So daga ƙarshe ka ce wannan kungiya ta Triple R ba ta tallata ayyukan mai girma Bola Ahmed Tinubu, wato da gwamnonin APC. Kaga wannan ya tabbatar min da cewar ƙarar hassada ce take yawo a cikin zuciyarka. So barin baka aiki Iliya Tantiri, ka je ka